ɗai muke kowa ne nan ba bare bane. Tibiyarabawa jama'ar Ibo nufi Hausawa da Fulani duka babu bambanci na kabila mu gane duk launi ɗai muke kuma asalin mu a Najeriya kowane nan ba bare bane. Shugaban ƙasar mu na Najeriya manufa ta yi in kun ji shi haɗin kan 'ya'yan Najeriya a dai zauna lafiya mu dai ga kowa daidai ake mata da maza daidai ake babu bambanci na kabila mu gane duk launi ɗai muke kuma asalin mu a Najeriya kowane nan ba bare bane. Musa hannu ƙwarya ɗaya musa hannu kwano ɗaya sannan akwashi ɗaya kana musa takalmi ɗaya domin duk shahiya ɗaya mu kai kowa na nan ba bare bane. Hassan da Husaini haɗa Alhassan maduka yan gurbi ɗai muke kuma asalin mu a Najeriya yayi kyau mai zaman lafiya da juna kuma mu gama lahiya. Allah mai ikon duniya Allah mai ikon lahira. Daga nan Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM.